Allah na gaya ma abokina akwai matsala wallahi. Wai uba. Wallahi na gagarin barawo nan kuma. Kai kaga mutum kai. Kai mutumin. Ya kai ne. Kai fa Allah ya hada ka da kaddara mutumina. Kai la ilaha illallah. Zauna hankali zauna. Na ga zaman ma kamar ba zai iya ba zauna. Kai abokina wani irin caji na kake yi na zaka ta ku ta faɗi kamar za ka faɗi. Ai in gaya maka wannan da wannan ba ɗaya ba ne? Ha ba hayaƙi shi ne dar wallahi duk cajin da nake yi ni na fuskanci kamar bai kai naka ba duk cajin da nake yi ina yi da gida lafiya amma kai na ga wannan ce gira barka ta ya aka je kamar wani abokina ga abin da yake ba wannan lalata ma ciki wannan wai kai zaka iya zuwa gida ba kuwa to gashi nan dai ai abun ya kawo ni can a gaskiya ne haƙin nawa kasa na take shi ko ba ka busa ni ka ji fa magana da yake wai ya bani busa ga sa mana Allah ai mana ka gwada mana ai sai an gwada ni ba san wannan nake ba ni tunda nake ban taba shan soli ba ya fara abokina ne lafiya kuwa ya fara wai kai ba tiya gaska zuba a cikin nan ba kuwa ba tiya ka zuba baba ya ne lafiya kuwa no baba wai ta gashi na nan kuwa gashi nan kuma yana nan mana kuni ba ga ta kashi yana no no